Abba, Abba, yau mun gode sarki Allah. Abba Kabir shi ya ci zaɓe. Abba gida gida na Rabi'u Kwankwasa mai kishi ga matasa madalla, makiya ba su cin mana ba. Abba, wani zalunci ba da ni ba, ta'addanci ba da ni ba, ina kishi na tsatsona, Kano ta daba gari na. Mu gwagwarmaya ce zalla, cin hanci kuwa lala, a kori 'yan harkalla. Abba Kabir Yusuf na faɗa muku shi ne zabina, gwanina Abba gida gida mai daraja madalla. Alhaji Auwal mai royal bici yace yau in yi shela, ilimi ya dawo kyauta, haihuwar iyaye mata, marayu ai musu gata. Samu gwani ɗan kishi wanda zai gyara a jihar mu, duka wanda zai ce mu shuka barna baya kishin mu. Godiya gun sarki Allah yau za ta dawo darajar mu. Kano ta dabo, Kano ta dabo, Kano sai Abba, ga gwamna Abba. Ina kishin kannena, ina kishin bayana. Allah yau ya yi hukunci waɗansu sun gaza jurewa. Da takaici ku duba yanda Kano yau ke daɗa rushewa. Da takaici ilimi da kasuwanci ya yau rushewa. Wata rana na kan yi kuka yanda da ba ta yi dawowa. Babu magani asibitoci yau in kai zagawa. Aka zo ranar zaɓe da ƙuri'o'i mun ramawa. Muka zaɓo Abba Kabir mai manufofin nan kyawawa. Dan akwai yaƙinin irin na Kwankwasa za ya yi ɗorawa. Godiya iyaye mata, kun yi wa 'ya'ya gata, kun tabbatar wa da ɓeraye taliya ba ta zaɓe. Yau ka jinjina ta musamman gare ku duk 'yan adaidaita. Akuya mai fatar kura da ku aka zo aka kada ta. Shi tsoro na Allah a zuci ne ga tushen maganata. To rashin takardar zaɓen mu ta barawa yake tata. Bara ya cusa mana haushi bana Allah ya cusa mai. Da ya ce shi mai tawakkali ne to za mu tuna mai. Tunda ya ce ikon Allah ne mulki gara a bar mai. Mai fuska biyu. Madalla Abdul Sauna, ayi tawakkali a yadda da Allah. Wannan harka babu karfi, ka bari Allah ya baka, sai kai abin da za ka yi. In Allah ya bani, Allah ya riko da hannuna. In Allah bai bani ba, duk wanda Allah ya bawa zan bi shi ba bita da kulli ba cin din duniya, kuma zan ba shi shawara ta gaske. Wannan shine ci gaba. Fuska biyu ba kyau.